Ko kun san cewa akwai gurin kasuwanci a cikin Facebook abinda ake cewa marketplace? Na san mutane da yawa suna amfani da Facebook kuma ba su san kan cewa ana amfani da wannan gurin a sai da kaya ko a tallata kaya ba. Mu shiga danna nuna muku yanda gurin kasuwancin nan yake a cikin Facebook. Idan ka shiga cikin Facebook sai ka zo ka danna akan profile ɗinka kamar yadda kuke gani nan haka sai ka danna. Kana dannawa ga guri da aka rubuta marketplace. Za ka ga kowa da kalar abin da yake siyarwa. Gashi nan wannan hula yake siyarwa, wannan kwamfuta ce, wannan kaza. Idan yanzu kana so za ka siyi wannan sai ka zo ka danna misali a kai. Za ka tura masa saƙo wannan abin yana nan kuwa za ka siyar sai ka tura masa to amma 'yan kasuwanmu wani zai so ya ce shi ma zai saka kayansa a ciki ya dinka siyarwa to da ka buɗe gurin kawai ga guri da za ka saka sell ma'ana kana da kaya za ka je ka siyar da shi sai ka danna akan nan gurin sai ka rubuta misali item ne ma items ne abubuwan da kake siyarwa misali bari in zo in ce ko da wasu in rubuta misali sai in sa kujera kun ga price sai yanzu in ce 200,000 misali category misali sai in ce furniture kun gani description sai ne bayanin akan kujerar kala kaza ce waye kai bayanin komai da komai da ka gama sai ka zo nan gurin sai kai publish idan kai publish su ma masu yanda ka shiga ka farashin kayan wasu kai ma haka za a dinga ganin naka da kuma lambar waya duk za a yi contacting ɗinka lokaci ne ba mu da shi da za mu iya sakawa a jiki a nan gurin za ka iya rubuta a description ga lambar waya ta ga kaza ka rubuta sai su zo duk wanda yake son kayan ka zai contacting ɗinka ko kuma ya yi ma contacting ɗinka ta cikin Facebook ya ce ma wannan abin yana nan available in yana nan sai ku yi kasuwancin ku da ka gama kawai sai ka zo nan gurin ka danna publish kana yin publishing zai zo nan gurin kamar yadda kowa ya saka nasa a gurin kasuwancin zai zo kamar nan yadda kowa ya saka irin nasa kai ma za a dinga ganin kayanka kamar yadda ake ganin na wannan a ƙasa da farashi da komai duk mai so kawai zai je danna akan sunanka ya ma bayani akwai kaya kaza inda akwai sai ku yi kasuwancin to amma magana ta ƙarshe ita ce idan ka san kan cewa baka da kaya ka je kai posting idan mutum ya yi reporting account ɗinka na Facebook za a iya terminating ɗinka shi yasa kar ka je wai ka gwada idan ka san kan cewa ba kasuwancin gaske kake ba ko kuma ka je da niyyar zaka damfari mutane wannan abin na yi shi ne don na sanar da mutane ilimi ba wai don a yi amfani da shi ta wajen cutar da wasu ba idan ku ji daɗin wannan bidiyon nawa ina roƙon alfarma da kuma sharing sannan ku follow shafi na yadda zai je gurin mutane da yawa nagode